a nan arewacin Najeriya ne sai dai mu ci alhamdulillah domin yadda mahaɗa suke taka rawar gani da kuma yadda 'yan wasan Hausa 'yan drama a masana'antar Kannywood suke taka rawar gani wanda ta kai ta kawo yanzu haka mu fa in ana lissafin manya-manyan masu ɗaukan nauyin fina-finai na duniya ana sawo da Najeriya. Babu shakka wannan shine zai tabbatar maka da cewa Najeriya ta yi ƙaurin suna wannan na tabbatar da cewa to shikenan dai kar ku manta idan yau ne farkon ziyartar ku wannan tasha ta mai albarka tilo guda ɗaya da ke kan manhajar YouTube da ku danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryen mu a cikin wannan tasha ta mai albarka da zarar mun ɗaura ake sanar da ku ba tare da an ɓata muku lokaci ba. Muna godiya da kalar gudunmawar da kuke bamu, muna so ku yi mana like sannan kuma na share.